To makasudin dai wannan taro da muka yi na 'yan jarida shine mu bayyana irin damuwarmu akan al'amura da suke faruwa a dangane da yadda a nan jihar Bauchi ake gudanar da al'amura abin da ya shafi bangare na cin hanci da rashawa. Akwai hukunci wanda kotun tarayya wato Federal High Court da ke zama a nan garin Bauchi ta yi akan cewa ba sa da hurumi na sauraron ire-iren irin wayannan korafe-korafe na abin da ya shafi cin hanci da rashawa. To abinda muke cewa shine akwai hukumomi wanda doka suka aminta da su, wanda idan an samu irin wannan matsala na maganar cin hanci da rashawa, wanda su suke da haƙƙi su yi bincike akan wannan al'amari. Idan sun samu mutum da abin da ya kamata su gabatar da shi a gaban kotu, su gabatar da shi a gaban kotu, kamar abin da ya shafi irin su EFCC da kuma ICPC. Sannan a bangare guda kuma kamar irin abin da ya shafi Public Complaint Commission na Bauchi State Anti-Corruption Commission, akwai hukunci wanda kotun tarayya wato Federal High Court da ke zama a nan garin Bauchi ta yi akan cewa ba sa da hurumi na sauraron ire-iren irin wayannan korafe-korafe na abin da ya shafi cin hanci da rashawa. To don haka muke cewa idan aka samu, mu a mahanga na shari'a a matsayinmu na lauyoyi muke cewa idan aka samu ire-iren wayannan korafi ko zargi na abin da ya shafi badakala, kamata ya yi a ce an dangana abin da ya shafi kamar ICPC da kuma EFCC, ba Public Complaint Commission ba, la'akari da hukuncin da Federal High Court ta yi kamar yadda muka faɗa a bayaninmu na turanci. Sannan kuma muna yabawa ita gwamnatin jihar Bauchi a bangare guda yunkuri da ta yi na akan abin da ya shafi kes na shi accountant general na bincike abin da ya shafi zargi na maganan cin hanci da rashawa ko wani abu makamancin haka. So sannan kuma muna cewa mu ma koyaushe a shirye muke da mu ba da gudunmawa da haɗin kai domin ganin cewa an yaƙi ire-iren wayannan al'amura domin ci gaban jihar Bauchi gabaki daya. A'a, mu ba kungiyar siyasa bane, amma illa iyaka mu lauyoyi ne wanda yake asalin 'yan jihar Bauchi ko masu kishin Bauchi, masu kuma son ci gaban jihar Bauchi. To abinda muke cewa shine ai al'amari ne da ya shafi mutanen Bauchi gabaki daya, domin mu kanmu tafiyan ta ta'allaka ne akan abin da ya shafi neman ci gaba na jihar Bauchi. So saboda haka ba za mu yi mamaki ba idan mun ga wani ya zo, don muna kyautata san cewa wanda zai zo ma a gaba bakon fiska ne, to mutanen Bauchi ne wanda suke da kishin ci gaban jihar Bauchi. To game da maganan lauyoyi, akwai lauyoyi wanda suka halatta wanda ba ni ba, akwai wasu lauyoyi yan uwana wanda na gansu, akwai kuma wanda ba su samu halatta ba saboda yanayin aiki na lauya, so wanda muka zo a madadinsu. Amma tabbas akwai lauyoyi wanda suka zo daga bangare don na jin ma sun gabatar da kansu a yawa. Sannan game da maganar cewa ko kungiyar lauyoyi na ƙasa tana sane da wannan al'amari, to koyaushe dai abinda na faɗa ba shi zan sake maimaitawa. Wannan abu ne wanda muke yi wanda ya shafi jihar Bauchi particularly, ba abu ne wanda ya shafi kungiyar lauyoyi na Najeriya gaba daya fase ba, amma kuma ta wani bangare in ana magana zai iya shafan su, saboda abun da aka ce ana yaki da cin hanci da rashawa idan ma yana faruwa a state naku alal misali, to wanda yake wani jiha ma ya kamata ya yi kokari ya taya. Amma actually dai ba mu yi involving din abun da ya shafi national level na MBA ba.